Kamar yadda kuka sani, hukumar NBC hukuma ce mai kula da gidajen rediyo da talabijin na ƙasa. To ita wannan waka ta wadda Ado Gwanja ya rera. Kamar yadda muka rubuta a cikin takarda da aka watsa wa gidajen rediyo da talabijin, mun ba da shawara ne na a guji saka waƙoƙi waɗanda suke tattare da batsa. Gama akwai wani sashe na waƙoƙin nasa, musamman ma ita wannan waƙar tawar, akwai wani sashe wanda yake cike da batsa. To dalili kenan muka ba da shawara cewa in ma har ya zama dole to a cire waɗannan sashen na mai cike da batsa. To kuma wannan ba shi ne ainihin na farko da muka fara yi ba, kasancewa akwai waƙoƙi da dama da muka dakata ko muka ɗauki mataki a kai. Alal misali, akwai waƙoƙi irin na masu Shata, akwai na su ɗan Anace, akwai irin na su Hassan Wayan, akwai makamantan irin su da yawa waɗanda ba duka waƙoƙin ba, a wani sashi na waƙar sai mu ce to guri kaza akwai batsa a cire kar a kuma sawa. Gama akwai waƙoƙi da ya kamata a saka a rediyo, akwai waɗanda bai kamata ba. Akwai waɗanda za ka iya kaje cikin dandali gaban jama'a ka yi waƙoƙinka, amma idan ka ɗauko shi kawo shi a rediyo ko kasa a talabijin, to a hakikani kana yi da ƙasa ne da duniya ba cewa shi ne ai ba duka waƙa bace da batsa. In ka duba akwai wani sashe wanda yake wasu sun yi na'am da shi, amma akwai gabaki ɗaya mafi yawanci akasarin abin da ke cikin waƙar in ka duba ai batsa ne. Ka nemi bahaushe wanda yake bahaushe ne tantagarya zai yi ma bayani a game da wannan. Ko an tunzira ba abin gaban hakura mun sani dan hannu ba ya kara hasken rana. Su kara ko da kar su kara suna gani gwanja yau na zamo kutumbin bauna. Bana kallon maki asara domin sai da irin su za a kai can kololuwa.